Cikin salatin fati, komai na so ka bada mutu, matsala ka sa ya zauta yi, na zo gare ka kai mishi. Amin saboda shayi fita ni don mukamin saboda ka shirya majina. Wanda ya rike soyayyar kudu karan sai ya da ne samun jiki. Wakiyan mushin sasa yanci, cutar gani da ciwon daji. Su gari su kowa daji, ko sai yi magani ba shi. Daidai zai shari'a da ake ya fito a cikin bai taɓa yin mamaki.
Sanya kwanin san da shi ya sa wasu nan sabulun wanke zuciya idan kai kai yawwa ga huji na ga kula huji ga jigar mai kuda cikin jamaruti shehu kai ne ka su da samuwar maluti shehu kai ne ka kuda cikin jamlati ba su zance ba kai ka samu sauki ka ta jallin suna cikin jallin zaki ka su kumbi su bandare cikin sulfati kai sa kalla da kaya kai hukuma kanti masu harkoki ma da kai suke harakati bayan mamaki sa kai da koma ne yau ba mu shaukar mu ka kai ga komuna kan titi kankara a cikin da ke cikin kudurati cewa halin kwanai da ya zama halati ga su ruki a cikin da ya zama wajen zakati ya kamar abadi wanda ke tuwar azalati shan gidan shari'a zan cikin cikin taurati bayanar alfahari da kallon zafi koyuwar garba na rashin da ya hankali wanda kausi na yi tattare da jati sai ya ban masu yabuwa na da wallace maiki masu neman ta sani da sai masu yaji masu yannawa su yi cikin mutuwati masu turbar kasa ba da kai su kai mai kaji sai kai ne kai mai kai wani zancen koti malamai yau a cikin kalle suke zama bati najirai na fikiri da kai cikin fikirati najirai yau sai rikice da kai nati na kamar hawa kai a gana cikin asalati zanen neman talibai makoyar zati kai da ke ce kwashe ma a cikin hamayati wani tafi da sau da yaya da wani bati shehu kai da sirri da rari da kai nati wani kumbufi yai da kai ya samu sabati haskakar albasa ne a gidan lissafi kai da san annab kai da kai da ke masa baiti san ga abu da yayi ya da da wata ya ce kai da nan fice da fara da mawukaci tsawon shehu da fara da kai da ramati amma can da shi ya fara da gilbati rajiya ga su yayi nan mawuya da jaci ka zama nurin kunya hasan da salati ka zama nurin nuri bayyanan nurati ka zaharar manya bayyanar salatin fati sai da wani mai ranar ruwa ga mai nurati ya ni da kowa cikin shiru ko sauti ya ta jallan karshe cikin azulati warwari mai sheki a yau ana ya fati dan wajen tabbili ciki ga yanki biloti ya shayi ko sha zaki a yau da uwar kaji shafa kancan manya sai da kunto alti kan yi da ta dare da zake yi na salati masu san aiki a cikin asali su kuti cewa yi zai san da ya zama alati bayan sai ka bare je kana da titi wanda ke san kaurari a shi ne jannati wanda ko ya ki wasu kana shi ne da sati zahiri shi ne kira da sahibu da faidati zahiri shi kuma ya kira da aminin sati zaruwa kuma cewa da ke da kai kai yati shiru karshe ne ke kai kira da aminin sati wanda kan bi gaba kuma dogaren da gabati samuwar fadala kuma dangaren kula rati sai bila haukati hakikanin ayati jumlata da jumla ga dai kuwar fadalati kai ga dai da ke shiru sahibu da faidati kai ga dai da sanya a cikin shiru ko sauci rayuwa a cikin samuwa ni ka zama auki mutuwa a cikin shiru na kira ta yati ranar zai kwaje mu ne shirin faidati can zabar da usman sahibu da bayati dan nagar mulkin sasan wasu mai malakuti nasarar bai da sana musa a danka salati lokaci ta kalagiya don musalati lokaci ta kalagiya don musalati ba za ya zama tsarin kwallo ba a shaidan kirki ba za ya rina yayi ba idan wata ya fi gobe ba zai zo ba kayan surutu ba zai zama halina ba idan sarki ba zama wurin yin wasa ba ba da isan ba za ya zama dole mugunta ba talauci ba za ya zama dole dace ba wulatanci bai zama abin san ba kuma ya Allah muka dogaro ba bai da mutane ba yini Allah bai zama abin jure ba ba za mu ji ya hunar da mu ba zan ke fitarwa ba mutum farko bai zama bayanin gaishe ba har sada ciwo ba sai ba sai kyan gaishe ba masallaci bai zama gidan mabarauci ba haka ra'ayin ya zama uba ba zai ja da ruwa ba
magana ce ne da yawa ba za a fahimta ba rayuwa ne wa wasu sun wuce wasu ba su zo wanda duk ya zama dangare ba za ya ki barna ga don kunya malamin bare ya zama ba an fade ka sanar dogo ba san da sauro ba ne rubuta da rinci ba za ni kai da kasan ba ya ga wasu layi ban fade don fari ba wasu na zagi wasu na yabo ba haka ne ba kici ne sabira to ba za ya zama wadaci ba ba da ya domin a san ko ba haka ne ba ya ne mun zo da dan mu san hode ba amma bai ba zai karo da dan Hausa ba masu cutarwa ba su samu rigar sawa ba masu batawa ba su dauki hanyar sira ba ne ba sai a dole yin shekunta ba asiri mu ko sirri ji ba ce to ba ka ce mai iske ji da mu zama shegu ba mai da wani da ba za ne ado da makaki ba duniya kowa za su tuba rigar mai ta ba dan garin da su ba zai guje bakin abu ne ba kawai ne da cikin adam ba zai wuce wajen ba tinka sai ya ga mutum ba da ya ce bai komai ƙarya halin sa ne halikan mai kyau ba ya ban Allah ne da bi kawai gane tuba ya da halin yan uwa abinci bai kawo musu ruba zai koya a gidan guraye ba ce da ma zuciyarsu ba Allah ne ba wanda ya ɓata wani sabo kadan bai dace ba kina da yawa kan wai ba za mu yi motsi ba sai suna jin girman riga su ba bari ne ba shau ne jagoran mutum gabanin ba mu zo ba ina yin kurci ba ne saboda magauta ba dukiyar baki ba za ya kora masoya ba har jirani gausi nake nufi ba shi ne ba gargayar mai sai kira ba na ki sanarwa ba sun yi sharrori in yan uwa ba karfi ba shauwa karke ba gar su baka can ruwa ba har gaban abada mai kiya ba za ku yi dace ba mai togo da muradi tun gabanin manzo ba ko da nan zo aka ne ba zan yi canjin sheka ba rayuwa ne ya kuma ubangiji ba ga mutum ba shi ya sa ba zan kai gaba ba ko jin tsoro ba hasbunallahu duhu da riga mai mugun duba lazumin da nake ba dole kayan gobe ba shauran alwariyar ba gare mu ka zamtuwa tun da na ce shi na sani ba za ta ji kai ba duniya makaranta ba za a daina karatu ba kasuwa cin kowa ba za da canza tunani ba yanayi safar ce gari ba za a yi sashi har sun buga da iyayenmu ba su bar yayaye ba mun kashe mu da gaskiya ba don wata manufa ba mai bana'i a cikinsa ba ba zan yin dama ba gaskiya na ci mai da ita ba za mu ki cewa ba dan miyagu ba za da daina furta kalamai ba sun yi bakin su bai faɗa kan dace ba sun ki cin nama kan mu ba saboda shi ne ba da saboda su fata musan ba za su yi dace ba ta da baya da rabo ba zai zamo jin tsoro ba daga taku ba za ya zama alamar waike ba kaga buzu ba za ya zama dogara wani ba malami ba zai sake ba bai sa hula ba mafarauci ba zai shigo da waka sai ke ba sutura ɗan sutura ka sa ta ba dan hoki ba shehu dan shewa ce ba yi mun ba da ni ba kaji na kula da ni ba wai ta yi mu ba shehu sara mu ce to ni na sani babancewa ce ga dai ni ji kan gane ba za ka ji kai mu ba shehu dan musulman wanda bai san tsoro ba ya ko ba kai to wanda bai san kushe ba dai sarsar burke ni mai janona ne ba dai shaibi mai hadi wanda bai taɓa shayi ba domin sabon kiya ba za su yi dace ba shau domin gibiri mazar ba a rufe kai duba dai sarsanin awalin ka gamsi kai duba dan mula ba su mai martaba su dosin shaduwa da mace shani da gani ba wai da idanuwa dan shayi ko gobe ne ga wasu ko ban roka ba mai yaye ba zai ji wa dole iyaye ba ba ta suni ba nan ba zai yi fauran baki ba katamam ya tar bangare ba zai bar su su zo ba katamam ya tar bangare ba zai bar su su zo ba katamam ya tar bangare ba zai bar su su zo ba kani ko ka ce ban dace ba aka bai yiwuwa bai saba ba ya fito a cikin babban jadi ko ya laushe bai san bashi ba aka ba ka da inuwar rubutu kai ne inuwar baki yauwa ya fito a cikin ainihin haƙi ya rike ka ba sai da dama ba a wadda farko take canjin da kai ya ce masu labarin yauwa na dubo ganayar wabarabi na barai da kalmi kai ne zamina ya wadatar komai a madali sami bai sai ne ba ya mutuwar ka cikin fara ba ta sa da zo da ba sa da duniya ba ya mutuwa ta bai babban suna wani gaba zai sa a fahimta ba ya kullu kofar saduwa ya ce wa ruhi ba sai canza ba da wutar saba kaka nan kasa kuma
cikin ka ba za su ci riba ba. Daga da fadar da wuce ka ga musu da kai ma zai zama kai ba. Wani mantarwa da kasantarwa da shehu kai su da ba da wani ne ba. Ina kiran ka da sunan nan naka ba zan kira ka da shi ba ta sawa. Idan ka so a kare an tashi ba ka fada ba su da ba. Shiru kawai shi ne da manya a bayyana ba za a fahimta ba. Wani ake nema ba zai ya ce rukun zubi ba zai hana yawo ba. Da suturar da na zama sutura a shara gada ba zan yi tsiraici ba. Da rayuwar ka fito yi kara yayi da za a ce ba zan yi saurayi ba. Duk ayi su ba da yasu a kai da kai ba yau aka fara ba. Sunanka bai saba wa fahimta ba, daga nake kai dinki a badu, sunanka ba ƙaramin suna ne ba. Kasu mu kai ne kai wancan yadda, amma wa'in su ba za su fahimta ba, daga nake komai tintin na abun ka san kira ba ko ne ba. Ya saka ne bai amaye ita na alamarin ba dan karami ne ba, domin a kihu na ƙara mutunci na ba zan kira shi a ce ba kai ne ba. Da soya mutu da jira wani da jinkane da jiba zan koyi ba. Ta zaki bai fara da kai siya ba kiran kaji ba ta amsa ba. Da sun ga wani yayi babban zace a kan da ba zan daina ishara ba. Ba ma kai ya mai wa amara ta bi masa ba za ka bari a yi sobin ba. Wallahi Ahmadu bai taɓa koyan ba. A zahiri ba zai shan kai ba ba. Da shi na da yaushe bai taɓa koyan ba. Ashe da kai ne shehu yake rabon ka mutu a bayan ne ba. Ashe da kai hanyar ke kuɗe ba. Kuɗe ka abada ba ƙarfi ne ba. Ashe da kai ne kofa ta kudu ka nema kullum ba ƙarya ne ba. Ashe da kai ƙarfi ka zama babba kun ga kan kusa ba zan koye ba. Ashe da kai bayi zama ne da san ka dake komawa ba ba. Ashe da kai gaskiya ka fito masu raiwa, ashe da kai makiya ke karewa, daga kan ba ma ka sannan ba, ashe da kai masana ke gadewa, abin ba za a sani ta misali ba, ashe da kai ke ji ke kudewa, da samu komai ba don kura ba, ashe da kai tafiya ke dorewa, idan ke ce ba za a musaba ba, a lafiya bari kauce sama, ba ci ka kare tuba su kare ba, a lafiya cewa jiku yau wani tsaya mana yin ba kai girma ina da ke cuta wani kai jiki ina da kai ba za ta yi shiga ba kai da